ai malam shi ke da yawa sun ka tsaye ga malam da shi malam mai al'umma dubin zikin da yawa dan malam ka dar ma yaro shi kuma malam yau na ga ma shi ko malam lokacin mulkin sami yawa Allah ko malam na malam ya ba shi ban malam ta bana Umar Musa tahiya ai Allah ya ba shi yawa Allah ko malam na magala dima Allah ji kai Allah alima ne amma dai da kano ni kan yawa da kano Allah ji kai Allah sai ka karbo shi yau mai kudi to daidai wa daidai wani ya ta ga garba ya san mai kudi ya kai malam ya auka na kai da mu dan gwari ka za ta dai ya ilaha illallah mai no ya zo dori ga malam ya ba mu dubun aya mu malam ya ba mu dubun aya mu Allah yo mai no ya taimaki kowa mun Allah ya mashi arziki Allah domin malam yana da haya na bugan Allah domin kawai na fahimta na malam yana da haya na ta Allah domin kawai na fahimta na zuwan Allah malam Malik ya gode ma Allah ko malam ne ko Malik ya gode ma baban ni da san wannan ya san wajewa an gonta ya arewa mu dai ga dan Malik yawa arewa ko dan Malik arewa mu dai ga dan Malik ya abu da ne ban gado ne ma